Kai ko ban kida na hawa ka kidan gaba na yaro ba mace mu kai da zakin siyasar ogogon mai halin kirki bana rabin shidi ani muka tare bana shida ba ma dan din ya kake mai hular gado mace mu kai da wanda wuya ba ta hana shi yin aiki bana rabin shidi ani muka tare bana shida ba ma abin farko da kanikin sarki wanda mulki sa ba shi karewa Allahu kai salati shugaban da kowa ke muradin sa Muhammadin Rasulullahi shi ne kadai goban gayya Rabbi sai ka sa ahalai da sahabbai da auliya wanda ka sa yari ma Abdullah rabana sai ka sanya hola rabbi shi to bullo za baki yin barna bullo za baki yin barna ka tafi la ke ce uwar barna to kai mace mu kai da zakin siyasa siyasa a ungogo domin kowa na san akwai mazaje gaban sa har baya wannan rabbil shidi yadi muka tar inda batun siyasa ne sai dai a ce da shi dan audanci ya mori da ungogo ba wai zakin siyasa ba sarkin waka waka ka zo jan magana fadi guda mutan kama yaya kuma jan magana to ai mun gane kai na shirin yin azarbabi kamar wanda ya sha baya Asanda kul kake yayi harshen ka to ai na gane in dai zancen mulki ake a ungogo eh di shi ta sai dai ko a kira shi dan autanci ya momi amma ban ce da shi zaki ni dai ban ce hakan da aibo ba amma a shawari na fadin hakan ina ga ai bai dace ba domin ni na ga ko da shi kan shi ba zai ya so kumburta ba to kun ga in ku zaki siyasan ne ba zai ki a ga ya mai ba akwai sai dai mace da kai ba hoy joji domin ko ba guda ne ba yar mu ta farko gwamnatin kwankwasa ta farko shaida ce to wace shekara ce sai ku fade ta domin na gane ta sun ce shi ta wuce me ya kawo zancen Rabi'u dan Musa ko gaskiyar ku ta kare 1999 zuwa 2002 ana shi ta yi ta aiki ban ku siya amana shaida ce wannan matsayi nake da shi yanzu da har na samu damar da zanga gwamnati Rabi'u dan Musa zance nake da ku yaya shidi ya zama zakin siyasan nan in gaskiya ne ya zama ya jama'ar ungogo ban ji sun ce ba ko dai zancen ku ƙarya ne shekarun da shidi a da motar ya ci ya man a lokal gamme ungogo na ya ga aikin da yake kama hannun sa ya jinjina sannan ya ce da shi wai bi sai ya ce da shi a gaida shi to mazan fama zakin siyasar ungogo gaske domin a lokacin a ci ya momi kamar sa ba a samu ba dan Allah ku ban labari tun da dai na ga da hujjar ku a shekarar da dan Musa ya kama hannun sa ya jinjina wani aiki ya gawo da shi ti edi yayo a ungogo domin na san a ungogo in an ce so kun ci ya momi su fito idan sun ka zauna shi ti edi mutan zauna na san ba za ya fara ba domin ya san sun fi shi yin aiki ko da ya zauna zai tashi sakin waka zancen ka ya nuna ba ka san waye shi ti edi ba ashe domin da ka san waye edi mutan ba za ka fita wannan ba to ya za a yi in sai shi ta to a shekarar da gunda ku ko so ya jinjina wa shi to edi ta a shekarar a ci ya mu muka nauka kamshi ne ya karbo wato ta ayyukan da shi shi ne ya kai wutan da iba yar rumawa a daba haske shi ne ya kai wutan
shi ji e ji shi ne ya kai ne fa da baro ka je ka ga haske shi ji ne ya kai wutan ne fa ka zina waso ba san sha haske shi ji wutan ne fa yan shi duka to can ma ai shi ji ne ya kai wutan ne fa yar majalla wasan sha haske shi ji to ka ji sarki uwa ka lalle shi ji ya tai aiki to ai kaga ko iya wannan muka dauka sun isa a ce mai zaki na siyasa mai zakin siyasa mu je mu gaida shi to kai mu je mu gaida zakin siyasa ubangon mai halin kirki to ana rabin shi ya ne muka tare rabana shi da fama andin ya kake mai hular gado mu je mu gaida wanda wuya ba ta hana shi yin aiki ana rabin shi ya ne muka tare rabana shi da fama abin bayan wannan da ya sake wai daga idan ka je zaka kalle gada to shi ne yayo wannan sai a ina kuma ya kara zaka kalle gada mai kyau to shi te ne yayo wannan sannan ya garzaya ta ina mai can ma idan ka je da gada shi te ne yayo wannan daga nan kuma sai a ina bakin kasuwa su ma suna da gada ba ba to shi te ne yayo wannan sannan ya sake yi ta ina zakara nan ma idan ka je da gada to shi te ne yayo wannan sannan kuma sai a ina ti ai shi te ne yayo wannan bayan wannan ya sake dorawa idan ka je akwai gulbati babba ai shi te ne yayo wannan sai ya sake yi a ina fadar ma da ku in ka je da akwai gulbati ai shi te ne yayo wannan daga nan fa ya kara daga ran gaza har zuwa da gulbati ai shi te ne yayo wannan sannan ya sake yi ta ina fadar waje na ruba an zaro gulbati ai shi te ne yayo wannan mu je mu yan amshi ne ke bai in ka je ka zaka ga falbati a shi te ne yayo wannan ku dan sai ani in huta tunda mun fara irga aikin shi ti ya sai mun kare mu saurara ku dan sai ani yan amshi wannan jajire in ka je da akwai hanya to shi te ne yayo wannan shi ti a gidan aiki hanyar mun ke bai in sa wa zuwa a dara shi te ne yayo wannan saki uban su Zainaba sannan in ka je yar fajala wa akwai shi te ne yayo wannan uban Anas a gaishe ka kuma in ka je min kyau akwai hanya babba to shi te ne yayo wannan sarki abban su da umanu majala wacan ma idan ka ga hanya ai to shi te ne yayo wannan mai jan hali uban yassa sabon gida zahiri idan ka ga hanya ai shi te ne yayo wannan mahaifi ka Zaituna daga kungo ka hanya ce har fali sai to shi te ne yayo wannan farin duba ga mahabuzo sangwanta ka ta hanyar da ta yi zuwa bela to shi te ne yayo wannan jinjina uban fa'i sannan kuma gidan ruwa da akwai hanya to shi te ne yayo wannan baban safi shi tiya jiyar zaki an yi hanya har zakara to shi te ne yayo wannan uban hafiz jayaki wannan ungo ko hanya ce har cikin gari to shi te ne yayo wannan abban mutar gwanin kunya daga titin fulani hanya ce har gadan to shi te ne yayo wannan uban amshi uban hafsa tunda ayyukan baban mu ai ba su kare ba to ba mu ga ta amshi ba kuna nufin akwai saura titin jajire in ka je zaka ga lambar to ai shi te ne yayo wannan aikin ya fi tunani na sannan in ka je dare mai ma ai da lambar to ai shi te ne yayo wannan shi diya babu hutu ne kuma zan goma idan ka je zaka ga lambar to ai shi te ne yayo wannan aiki zo ga mai kare ka sannan ranga za idan ka je da akwai lambar to ai shi te ne yayo wannan shi tu mai zuciyar aiki sannan as ranga za ma akwai lambar to mai kyau ai shi te ne yayo wannan an gona Hajiya Hajara jiyar zaki in ka je da akwai ruwa to shi te ne ya kai wannan an gona Hajiya Farida zakuta to shi te ne ya kai wannan ina batun mazabin shi sarkin waka su goma sha ɗaya ne rijiya kurkudu an ka tattauna a bangare na ibada shi te ne ya
masallaci mai kyau a cikin rimin kebe sannan ya sake yi a ina shi edi yayi masallaci mai kyau a cikin kingawa to ko daga nan ya tsaya shi edi yayi masallaci mai kyau a cikin zambanna gaskiya dokin karfe a esranga zai yi masallaci mai kyau har ma da islamiya sannan ka mai halin kirki shi edi a adarai kungara fa yayi masallaci mai kyau Shiti edi yayi masallaci mai kyau umma dawa bagariya ka zama masoyinka shiti edi yayi masallaci mai kyau asaya saya baba dan Allah ku bar ni in dana tunda na gane shiti a aiki al'umar ungogo wa ina hankalin mu ya tafi ne mai irin wannan aikin a baya tunda gashi yau ya dawo me zai hana mu ce sai shi tunda dai ba zalunci yake mana ba yayi mun gani a kasa tabbas halinsa ba na koshewa kafin ya hauci ya ma ai da akwai wanda suka yi gabaninsa sannan kuma a bayansa da akwai sun wuce na gabansa to mu kaddara idan mun cire aikin da shi ta yi a ungogo idan na ce da ku ungogo ya take me za ku ce a musar na san za ku ce ai shi tune kadai bai ci amana ba shi ta yi mukar zakin siyasa dole na wasa aka domin na ga a ungogo kowa zakin siyasa ke ce ma tunda Allahu ya na minta kowa in ya kira a musa sannan ka dage da addu'a Allah zai rika shir magauta domin da sun ka gani da kai har gida na sun ka zo su ba ta aka cewa sai ke na barka waka ta ba za ka iya biya ba duka ba ka masuna o wane da shi da yan fadarsa na san ka gane shi kuma hasadin da yake maka taki ne sai dai ka san irin tafiyar da za kai da shi a harkar ka domin in baka mai martani shi za ya kore ma al'ubar ka yau tamburan ka zan doka shi ti edi zauna ka dore dai kan dai domin Allah ku ya yarda haka tunda mun gama wannan sai mu koma bato na takarar baba kuna nufin wai ya dawo shi ti edi mutari tabbas ya dawo domin ba ba shi sarewa Shiti edi ya ce mu gaida ka
mata shidi edi mukta na gaida ka ina ya huza koro shidi edi yace mu gaida ka Abdulhamid a yanke su shidi edi mukta na gaida ka dan edi baka gana ka shidi edi yace mu gaida ka Zaharuddin Saugato shidi edi mukta na gaida ka Habibu Ocha Sanyanka shidi edi yace mu gaida ka Ashiri Chida har kai ma shidi edi mukta na gaida ka Haruna Bora gaishe ka shidi edi yace mu gaida ka Awali baje masu maza shidi edi mukta na gaida ka Ajoje Birata naka shidi edi yace mu gaida ka Adukun kai ka saurara shidi edi mukta na gaida ka Sala Rafta Sanyanka shidi edi yace mu gaida ka Ina Gaddafi Abdullah shidi edi mukta na gaida ka Ina Sami no Ustazu shidi edi yace mu gaida ka Ina Bayer Mbalin shidi edi mukta na gaida ka Rage kai mu a gaishe ka shidi edi yace mu gaida ka Bashir Sani ta kai ma shidi edi mukta na gaida ka Alhaji Gaga gana ka shidi edi yace mu gaida ka Malashi Aibi in Kyoto shidi edi mukta na gaida ka Ina Abdulladir Ziko shidi edi yace mu gaida ka Yakubu Kawanto shidi edi mukta na gaida ka Rabi'u Chahu gana ka shidi edi yace mu gaida ka Ina Alhaji Dan Sani shidi edi mukta na gaida ka Mutani Alasannamu shidi edi yace mu gaida ka Kaishe kai ya haya Hamida shidi edi mukta na gaida ka Alhaji Umar Bainada shidi edi yace mu gaida ka Amsi Jibrin kai ma shidi edi mukta na gaida ka Odi mai biredin nan shidi edi yace mu gaida ka Musa Alhaji Dauda to shidi edi mukta na gaida ka Sile na Baji gana ka shidi edi yace mu gaida ka Abdul Karim Gayawa shidi edi mukta na gaida ka Ibrahim Dan Fukuru shidi edi yace mu gaida ka Abdul Muhammad Nugunde shidi edi mukta na gaida ka Idris Rimaye shidi edi yace mu gaida ka Muhammad Muhammad Gayawa shidi edi mukta na gaida ka Inga Dalha a gaishe ka shidi edi yace mu gaida ka Aibi Kira Dan Baiwa shidi edi mukta na gaida ka Magaji Sande Dan Kera shidi edi yace mu gaida ka Ali Kare da Hokai ma shidi edi mukta na gaida ka Balatar da gana ka shidi edi yace mu gaida ka Alhaji Nur Baboja shidi edi mukta na gaida ka Idi Jangara Sannan ka shidi edi yace mu gaida ka Idi Munjudu Har Kai ma shidi edi mukta na gaida ka Ali Abu Adamu shidi edi yace mu gaida ka Awali Shitu Abubakar shidi edi mukta na gaida ka Ina Abu Kullak Namu shidi edi yace mu gaida ka Alhaji Gambo Har Kai ma shidi edi mukta na gaida ka Ina Jafaru Bari Bari shidi edi yace mu gaida ka Kai ma Mustafa Bahawo shidi edi mukta na gaida ka Yusuf Baba Gwadu Saki shidi edi yace mu gaida ka Jalili Garba Mai Waka shidi edi mukta na gaida ka Ina Wanda Karamsi shidi edi yace mu gaida ka Yusuf Dan Mori Kai Mata shidi edi mukta na gaida ka Arabi Rijiyar Gata shidi edi yace mu gaida ka Ina Salihu Ogato shidi edi mukta na gaida ka Yushe Ulawan Namu shidi edi yace mu gaida ka Sidi Rima Audalla shidi edi mukta na gaida ka Shidi edi Muktari lalle mai zuwa addu'ar suna lalle mai zuwa daurin aure lalle mai zuwa gurin ta'aziyya lalle za a yi har yau har gobe shidi edi Muktari